zan yi wannan bidiyon ne akan wannan Pi network din nan da kuma wannan Sidra bank din nan. Mu fara dauko maganan Pi network. A lokacin da aka fara yin mining din Pi network, ana ta zagin mutane mahaukata ba su san me suke ba, yan yawo ne, yan kaza, yan kaza. Jama'a suka yi baris da kunnan su dai wa'inda Allah ya taimaka suka yi mining din sanyi. Kuma aka kai matakin da ake so, aka har yazo aka kasance ana cinikin bayan gida ana sayar da Pi. Masha Allah. Sai yazo ya kasance ga Sidra bank ta fito daga bangaren Larabawa. Ya suna ikirarin cewa za su baka bashin dala 10,000 idan kai apply a cikin wannan. Bashin dala 10,000 kusan almost 10 million kenan a Nigeria. Amma irin wannan abubuwan suna faruwa, suna fitowa a harkan internet, amma da dama ana gaya mutane su shiga kar da a bar ku a baya. Sai ku Bruce ku shiru ku ci mutane ne mahaukata. To yanzu ga Nigeria ta bada dama ai harkar crypto a Nigeria. Idan da yanzu ne ta bada dama ɗan arewa ba su samu mutanen Nigeria ka zance ga baki da ba su samu Pi network din sun yi mining din shi ba, me za su samu? Sai dai kala. Idan ba a bada dama tintinin ɗan arewa sun yi zuciya sun shiga harkar mining din Sidra ba, to yanzu me za su samu? Sai dai kala. Yanzu gashi ana matakin ƙarshe a Sidra, gashi ana matakin ƙarshe a Pi network, gashi kuma ƙasar taka da kake tunanin cewa ana son ka ita ma gashi ta accepting din wannan abubuwa. Babu wasu bankunan Najeriya wanda ba sa cikin harkan Pi network, babu wasu bankunan Najeriya wanda ba sa cikin harkan cryptocurrency. Amma kwakwalen mu a kulle, komai namu duka kullun cikin komai bayi aka maida mu. Babu wani mafita in an kawo wannan abin sai a bata shi komai arewa. Ba ku taba ji ɗan ku da sun fito suna zagi wannan harkokin ba. Suna tara ɗan uwansu suna musu lecture mai kyau domin su gabatar da dukkan abubuwan da suke yi, amma mu arewa kullun zagi. To wannan ku kuka sani, ko ka taso ai da kai, ko ka daga taso, rayuwa ta koma harkan internet. Kudi yana iska yanzu. Wannan paper kudin da kake ta yawo da ita kwanan nan, shekara nawa ne za ta yi? Shekara nawa ne za ta yi? An batar da ita. To ya kamata ku hankalta, ku gane me yake muku ciwo. Harkan cryptocurrency ita ce daidai da ku ɗan arewa, wanda ku kuke cikin fama da matsanancin talauci, kuke fama da kuncin rayuwa, rayuwa ku take cikin tangal-tangal. Ku fito a kama a cinikin ku, ku bujo kuna taro a sama, ku bam ta sama a ce mistake ne. Babu wani shiri da gwamnoninku suke muku ko wasu shugabanninku, amma kun kasa ku gane.